Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Inda shakuwa duka mai so ba zai gudun laifi ba. Akwai wuya baya fita sau tare. Yafiya a soyayya ita ce mafi alkhairi. Ƙanƙanin batu idan ya girma yakan zamto sharri. Sanin masoyi sai Allah, wasu sun tun fari. Halin mutum na ji Hausawa suna faɗar jari. Rike masoyin ka karka tsaya kai ta yin tabaga. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Inda shakuwa duka mai so ba zai gudun laifi ba. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Inda shakuwa duka mai so ba zai gudun laifi ba. Akwai wuya baya fita sau tare. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas. Mama ina zuwa. Allah ya da ke lafiya. Allah ya sa alkhairi.
Najib. Faru. Gaskiya yau ba na jin zuwa training. To, me faru kuwa? Ba na son ka son kwallo. Wallahi haka kawai jikina ne ba na jin daɗin sai. Ba matsala, ban ji da Allah. To amin Najib. Na gode. Kuma gashi kaman ko ce ba kaman ba kwallon yau zan yi. To, ya muka iya. Yanayin jiki ne. Kaga bayan da zan yi. Assalamu alaikum. Aminu wa alaikum salam. Farida? Faru. Faru. Cirewar isuwa akwai wuya baya fita sau tare, yafiya a soyayya ita ce mafi alkairi, ƙanƙanin batu idan ya girma yakan zamto shari. Farida, me ya same ki? Ke da wa? Ikon Allah ni yau na ga abin da ishe ni. Subhanallah. Menene wai? Ina can ciki sai maman kuka ke can ki wani ne daban ashe ke ce me ya faru? Assalamu alaikum. Amu alaikum assalam. Farida. Lafiya? Me aka yi miki? Wallahi kowace min teburi ta fita ta dawo na ce to ta tafi ta dawo. Shikenan ban sani ba ni ina cikin ɗaki kawai sai na tsinci ina ta faman jin kuka. Na ɗauka ma wasu ne suke kuka a waje. Shine na dan fito in duba in ga waye sai naga ita ce take zaune take ta faman kuka. Ya ana magana kin yi shiru. Kinga. Kyale ta ta gama kuka in ta nasu za ta miki bayani. Ishiru, ishiru. Ha, ishiru. Ishiru. Jira shi. Ishiru. To ina zuwa. Ishiru. Wai yaushe ne nikan yaya Usman zai dawo? Ai kuwa jiya suka gama magana da babanki cewa yau din nan yana hanyar dawowa. Kai Allah na gode maka. Yau din nan zai dawo? Ke da yaya Usman din ni ban gane bane menene ke faruwa ne? Umma kenan. Kin san tsakanin dan uwa da dan uwa abinki da jini daya. Haka ne dan uwa rabin jikin jawo sa. To Allah ya tabbatar da alheri. Amin amin. A. Dan halas ya kyan. Ga yaya Usman. Barka da zuwa lale lale. Oyoyo lale marhaban Usman mamman lale marhaban sani da zuwa. Sani da zuwa. Yanzu muke maganar ka. Ina gajiya. An dawo lafiya? Ya hanya? Ya Usman zauna. Lafiya kalau. Ga wannan kaza. To ɗauki jakarsa. Ki kai ciki. Sai ka je kai wanka ka shirya sai ki bashi abinci ya cikin ji. To shikenan. To bari mu je ciki. Ka je kai wanka ka huta sai ta kama abinci. Assalamu alaikum. Usman, lafiya lau. An dawo? Ma da dama na san ka zo na. Ga wuna.
Ko ka samu waya da mahaifinka? Kwari kowa ba je ma mun yi waya da shi. Ya jikin nashi? Jiki alhamdulillah da sauki. Ya ƙara samun sauki. Da sauki sosai alhamdulillah. Alhamdulillah ina ji daɗi. In Allah ya yarda ni ma ina sa ran cikin satin da zamu shiga zan yi kokari in koma. To baba Allah ba da iko. Kuma in kun yi waya. Na'am. Ka gaisa mun da shi kuma ga mai ina nan tafi. Insha Allah. Yawwa. Masha Allah. Yawwa. Usman, ba gana rame bane kwana biyu, kamar ban da lafiya? Ƙwarai kuwa, ki haƙuri. Kin san tun da na dawo ban samu mun zauna da ke bane. Amma me yake faruwa ne? Ya Usman Faruk ne ya ɗau mummunar gaba, ya sa a tsakanin ni da shi. Idan har ya ganni ƙyamata ma yake ji, sai ya ta guduna, ni kuma ban san me na mai ba. Gaba kuma? Tabbas. Kai. Amma kin san cewa ruwa baya tsami banza? Haka ne ya yi Usman, amma wallahi ni ban mai komai ba. Hai. To shi kenan ba damuwa, bari zan same shi ni da shi. Mai magana. Insha Allah za a kai ƙarshen matsala, za a magance matsala. Kin gane ko? Na gode ya yi Usman. Bari in leƙa, ya kamata ma idan zai kama da nasa yau. To na gode. alaikum. Mazaje. Ya ne? Usi. Ya gari ya gajiya? Ya garin ne. Lafiya lau ya aiki. Ya kwana biyu. Wallahi lafiya kalau. Wayo shekara ne? Wallahi ina ga tun shekaran tun last week da shot. Okay. Wallahi. Ana ga bana ganin ka a wurin training. Wallahi wannan. Ya lamura. Lafiya lau. Ya Allah Faruk fa. Faruk? Eh. A yana ciki. Okay yana ciki? Yana ciki. Okay. Yana ciki. Kafin na biya lamba. Kai ne a gani? Wallahi ya gajiya. Lafiya lau. Ya gari ya zuwa. Kana ji Faruk? Abin da nake so ka yi. Masu komai haƙuri aiki su halin ko ba haka ba. Ka bari kawai, ka bar shi. Abin da muke tare da kowa. Ya ka fito kenan. Sanin masoyi da gaskiya sai masoyi tabbas, inda shakuwa duka mai so ba zai gudun laifi ba.
Kannywood.